Yes, da uwalkin ga alƙawarin su. Da fari, da fari, da fari sai na kira sunan Allah. Yana sanyo biyayyen halitta. Allah ke ne sarki ka dafa mini. Waƙar soyayya na dauyin kundura, auren sunna ne yau na ɗauko sauƙi. Ranar auren sunna lalle ya ɗau sauƙi. Kadiji ne ango lalle ya ɗau shauƙi. Haske yake, daɗi yake, murna yake. Auren sunna, Kadiji ka zama ango, ka kece tsara lalle ka zama ango. Kadiji ne ango ya kunzali, ango ne kun Balkisu, Balkisu mai gadon zinariya ce. Kin kece tsara lalle kin zarce su. Awalkinga na ji ni sai na daka. Dangi sun zo ‘yan mata har samari kowa ya zo ya taka. Awalkinga ni kuma na ce sai na sazo, sai na wake lalle auren sunna nake. Allah dai ya ƙara muku tsawon da nisan kwana ku yi soyayyar gaskiya a ramuwana. Auren sunna da daɗi, auren sunna da daɗi. Sai kun jure, sai kun sure lalle sai kun jure. Sai kun sa haƙuri dai sai kun sa. Sharawayenki ‘yan mata sharawayenki. Kin kece tsara, kin kece tsara. Kin yi dace da Kadiji lalle. Yaro ɗan gidan mutunci ga tarbiyya. Kowa ya yi shaida Kadiji da ni. Shi dai ɗin ne yaro ne mai tarbiyya. Balkisu mai gadon zinare. Kin yi dace da ango ɗana gari. Allah ya ƙara muku tsawo da nisan kwana da soyayyar ku ce ta karko. Auren sunna ga dangi nan na takawa, abokane na juyawa, kowa ya zo auren sunna. Kadiji ya zama ango, Balkisu